ba ciki na bane littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Allah kai daɗin tsira ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da ahalihinsa da sahabbansa. Ba ciki na bane littafi na uku, littafin Maman Misaddiq, ni kuma mai karanta muku littafin ba kowa bane Abu Mahmud ne. Ba ciki na bane littafi na uku, a littafi na biyu man tsiya ne wajen da Rahama ta shigo cikin gida ta samu Nawaf a zaune a falo ya daura safan akan cinyarsa sana hira. Wani irin firgita Rahama ta yi sannan ta ce Nawaf ne zan gani haka, ta tambaye shi murya tana rawa. A nan muka tsaya a littafi na biyu, a littafi na uku kuma ka ci gaban labarin. Wani irin firgita Rahama ta yi sannan ta ce Nawaf ne zan gani haka, ta tambaye shi murya tana rawa. Safana ce ta yi saurin miƙewa za ta bar cinyar Nawaf din, da sauri Nawaf ya rike hannunta ya dawo da ita kan cinyar tasa, sannan ya ce uwar gida kin dawo. Cikin rashin fahimta da tashin hankali cikin ɗaga murya ta ce da shi, kai Nawaf, tambayar ka nake yi wace ce wannan, ko dai karuwai ka fara kawo mana cikin gida Nawaf? Da sauri ya kaɗe ta da cewa ki dakata, kar ki sake kira min da matata karuwa, don ku kin san inda karuwai suke, saboda haka kar bakin ki ya ƙara kira min da matata karuwa. Baki ta buɗe ta tsaya tana kallon su daga shi har ita Safanan wacce ta kasa daga ido ta kalle su. Rahama ta ce to munafiki, wallahi baka isa ba, ni zaka yi wa kishiya? Ni Rahama ban ga wani ɗan iskan namijin da ya isa yi min kishiya ba wallahi, don ku ka jawo kanku masifa daga kai har ita munafukar. Tana magana tana nuna Safana da yatsa. Miƙewa Nawaf ya yi sannan ya ce waye munafikin? Kai mana, tunda har za ka yi aure baka sanar da ni ba, kuma wallahi ba zan yafe maka ba, kuma da hakkina akan ka azzalimi kawai. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar ɗakin da gudu tana kuka. Safina ce ta kalle shi sannan ta ce yaya Nawaf, daman baka sanar da ita ba za ka yi aure? Kallanta yayi sannan ya ce ban sanar da ita ba saboda na san halinta, idan har na sanar da ita to babu zaman lafiya shi yasa, amma insha Allahu komai zai yi daidai, ki kwantar da hankalinki kin ji. Ta ce to Allah ya haɗa kanmu. Amin ta amsa masa, Amin ya amsa mata. Daga nan kuma suka tashi suka shiga cikin ɗaki. Rahama tana shiga cikin ɗaki da gudu ta faɗa akan gado tana kuka tana cewa wallahi Nawaf ba zan barka ka ji daɗi kai da iskar matar da ka aura ba, wallahi sai na zama sanadiyar rabuwar ku. Sai ta kuma ta sake fashewa da wani sabon kukan. Sai da ta yi kuka sosai sannan ta ɗauki wata ta kira mahaifiyarta, tana ɗauka ta fashe da kuka ta ce momi Nawaf ya cuce ni, na shiga akushi kenan rayuwata ta lalace. Katse ta mahaifiyarta ta yi da cewa Rahama lafiya, ki faɗa min menene aka yi miki haka kike kuka? Momi Nawaf ashe aure yayi jiya. Wani irin zabura Hajiya Saratu ta yi har tana shirin faduwa. Sannan Rahama ta ci gaba da cewa yanzu nan na shigo na same su a falo, wai yake faɗa min wai matarsa ce. Wani mungun ashar Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce aure fa kika ce? Kwarai ko Momi, yanzu haka ma suna tare. Ashe yau akwai tashin hankali, don ko ba su isa ba wallahi, mu za su yi wa haka. Nawaf zai yi aure shine za su ɓoye mana, aiko za su ga rashin mutunci. Don ko yanzu zan je gidan Hajiya Fatima wajen uwar tashi, ke kuma kar ki kuskura su ji kina kuka, ki tashi ki je ki tayar musu da hankali su rasa me yake musu daɗi, ni ma ga nan zuwa. Wani irin daɗi ne ya lullaba Rahama sannan ta ce yau Mami sai kin zo. Ta kashe wayarta. Hajiya Saratu ta ɗauki hijabinta ta saka, ta kira direbanta suka kama hanyar tafiya gidan Hajiya Fatima. Rahama ko miƙewa ta yi ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta sannan ta fito falo. Da ta fito falon bata gansu ba, hakan ba karamin haushi ya bata ba, hakan ne yasa ta shiga fat ɗin Safina. Tana shiga ta same su a zaune a falo. Nawaf ya ɗaura Safina akan cinyarsa suna ta hira. Da gudu ta zo ta janyo ta ƙasa ta faɗi don su basu ga shigowarta ba. Nawaf ne ya miƙe da sauri ya wanke ta da mari sannan ya ce Rahama kina da hankali kuwa? Me yake damun ki Rahama? Idan kika ji mata ciwo fa me ya kawo ki fat ɗinta? Ina me yi miki umarni ki maza ki bar falon nan tun kafin jikinki ya faɗa miki. Wani kallo ta yi mishi sannan ta ce ai na so ta mutu ma, kuma kana magana me ya kawo ni nan? Ni da gidana ban ga wanda ya isa min iko da shi ba, kuma kamare ni to ka sani kamar kamaru wannan karuwan ne. Wani mari ya sake yi mata sannan ya ce Rahama na ce karki sake kira mana matata karuwa ko? To wallahi ka sake faɗa sai na lahira ya fi ki jin daɗi, tunda junin ki rashin mutunci ne, ni nawa ya fi naki. Dariya Rahama ta yi sannan ta ce ai daman na riga na san haka zaka ce falali kawai, don ko yanzu na san ka zama sakare wanda bai san abin da yake ba. Sake katse ta yayi ya buji bakinta, wanda sai da ya sa ta tauna harshen ta jini ya fara fita. Sannan ya ce Rahama ni ne falalin ko? To yau zan nuna miki asalin falalu. Ɗakinsa ya shiga ya ɗauko ta waya ya nufo kanta.
Safina ce ta yi saurin miƙewa tana cewa yaya Nawaf bai kamata ka ce zaka dake ta ba, mace ce fa, ka yi haƙuri ka kai zuciyarka nesa insha Allahu za ta gyara. Dafa kafaɗanta yayi sannan ya ce to bugun zuciyata na bar ta saboda ke, wani abu ne ya sake bugan zuciyan Rahama wanda ya sa ta cewa ke don ubanki ke ce zaki shiga tsakanina da mijina. Lalle yau akwai cin uban yar iska a gidan nan. Tana ƙarasa magana tana ƙaraso inda Safina take tsaye. Safina ce ta tsiya tana kallon ikon Allah, a zuciyarta ko cewa take wannan wace irin mace ce, to Allah ya kawo ni inda ya fi ƙarfi na, Allah ya bani haƙurin zama da ita. Nawaf ganin rashin hankalin nata yayi yawa, hakan ne ya sa shi kama ta ya ja ta waje ya wurgar da ita kamar kayan wanki, sannan ya rufe kofar sai ya saka ki. Kwanciya ta yi a wajen tana ihu kamar wata mahaukaciya. Hajiya Saratu kuwa tana shiga gidan Hajiya Fatima ko gama fakin din motar ta bata yi ba, ta buɗe murfin motar ta fito ta shiga falon Hajiya Fatima. Hajiya Fatima tana zaune da baki, kawai sai suka ga mutum ya shiga ko sallama babu. Hajiya Fatima ta ce, Hajiya Saratu lafiya kika shigo ko sallama babu? Wani irin kallo ta yi mata sannan ta ce, ai daman ba a kowa ake a sallama ba sai a mutane masu mutunci, don kuma mutuncin gare ku ba, don haka ban ga amfanin yin sallamar ba. Ashe daman Nawaf aure yayi jiya, shine ko ku faɗa mana ni da ƴata, wato ga mahaukata ko? To wallahi sai kun yi da na sanin yin wannan auren, ina mai faɗa muku, ina mai tabbatar muku sai kun yi da na sani. Idan ko ba haka ba, in kuma ba haka ba, babu zaman lafiya har abada, don wallahi ba za mu bar ku da cin wannan mutuncin da kuka yi mana ba. Maryam kanwar mahaifiyar Nawaf ta miƙe take cewa, ke malama ki dakata, ya kina son tare mana da hankali sai ka ce ba musulma ba? To bari ki ji, ki san irin abin da zaki ringa faɗa wa mutane, don wannan ba kalamai bane, hauka ne. Kallanta Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce, hauka ko? Kwarai ko wannan ba kalamai bane. Wani mari ta kai mata sannan ta ce, to yanzu zaki tabbatar da hakan, munafukai, ai komai da ku aka kulla. Maryam ta ce, Hajiya Saratu kin yi babban kuskure da kika mare ni, ba zan rama ba, amma ki je tabbas zaki gani kanki bar duniya. Hajiya Fatima kasa magana ta yi ta zuba musu ido, don ita tsoron Hajiya Saratu ya fara kama ta, don ba kowane mutum bane zai ringa ma irin wannan kalaman. Juyowa ta kalli Hajiya Fatima sannan ta ce, na san ke ce babban munafuka wajen haɗa wannan auren, ina mai faɗa miki ki gaggawar raba wannan auren tun kafin ya zame miki tashin hankali. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar falon, tana fita daga gidan ta kama hanyar tafiya gidan Nawaf. Kowa da yake falon ne ya fara surutu yake cewa daman Hajiya Saratu haka take, to Allah ya kyauta. Rahama kuwa tana kwance a kofar falon sun Nawaf tana ta ihu har ta gaji, ba wanda ya kula ta, hakan ne yasa ta miƙewa ta bar falon ta fito babban falon. Tana zama sai ga Hajiya Saratu ta shigo ko salama babu, da sauri ta miƙe tana cewa yawa mami ga can suna ɗakin can, mu je mu same su. Haka suka kama hanyar tafiya ɗakin Safina. Bayan sun karasa kofar ɗakin Safina ne kwankwasawa Hajiya Saratu ta fara yi, amma ina ba wanda ya kula ta, hakan ba karamin haushi ya bata ba. Da ƙarfi ta sake bugawa tana cewa, kai Nawaf, don ubanka ka buɗe kofar nan, idan kuma ba haka ba wallahi zan ƙona ku a cikin ɗakin nan. Nawaf da yake zaune a bakin gado ya dafa kanshi yana yi mishi ciwo, jin muryar Hajiya Saratu ba karamin mamaki yayi ba, hakan ne ya sa shi furta cewa, Hajiyar Rahama ce ta zo gidan nan? Cikin fargaba Safina ta ce, na shiga ako, yaya Nawaf dan Allah ka buɗe musu kofar nan. Miƙewa Nawaf yayi ya ƙaraso inda Safina take tsugunne, ya rike kafaɗinta ya tayar da ita tsaye, sannan ya ce, kar ki damu, insha Allah babu abin da za su yi mana, ki kwantar da hankalinki, ba su isa su yi mana komai ba. Katse shi Hajiya Saratu ta yi da cewa, kai Nawaf, wai ba za ka bude kofar bane, ka yi maza ka bude kofar nan. Tana karasa magana tana buga kofar da karfi. Kallonsa Safina ta yi cikin tsoro take cewa, yaya Nawaf dan Allah ka taimaka ka bude musu kofar nan, komai zai yi daidai insha Allahu, amma dan Allah ka bude musu kofar. Tana karasa magana tana kuka, goge mata hawayen yayi sannan yace, ki yi hakuri zan bude musu, amma ki daina kuka. Daga masa kai ta yi da alamu haka ya karasa bakin kofar ya bude, ko karasa bude kofar bai ba Hajiya Saratu ta tura kofar, ta turo kanta cikin ɗakin tana cewa, to munafiki, Allah ya toni asirinka, kuma ina mai tabbatar maka babu zaman lafiya a gidan nan idan har baka saki wannan yar iskar da ka aura ba. Kallanta Nawaf yayi sannan yace,
Hajiya ba zan iya sakin matata ba tun yanzu, idan ba ita ba bani da wata. Wani kallo ta yi mishi sannan ta ce, kai ɗan iska, kar ka faɗa min magana mana, me ka ɗauki Rahama a cikin gidan nan, ta tambaye shi. Sai da ya kalli Rahama tsaf sannan ya ce, ba zan zauna da wacce ta zo min da cikin shege cikin gidana ba, dan yanzu ma umarnin mahaifiyata ne yasa ni na zauna da ita cikin gida ɗaya. Wani mari ta kai masa, wani mari ta sharara masa, sannan ta ce, ka san irin abin da zai ringa fitowa daga bakinka dan iska, har kai ne za ka yi magana akan cikin Rahama, ko din an rufa maka asiri ne an yi aure ba tare da an tona ba. Bari ka ji, dole ka ɗauki cikin nan tun kafin duniya ta ji. Tana gama faɗin haka tana nuna shi da yatsa. Nawab mamaki ne ya hana shi yin magana, dan gaba ɗaya ya rasa me zai wa Hajiya Saratu ta ji haushi. Safina kuwa ta tsaya tana hawaye, dan bata taɓa tsammanin za a mari mijinta a gabanta ba, sai gashi an yi. Rahama ta ce, mu ki ga wannan yar iskar, tana magana tana nuna Safina da yatsa. Juyowa Hajiya Saratu ta yi, ta kalle ta daga sama har ƙasa, sannan ta ce, lalle amarya, kin kawo kanki inda zaki da na sanin zuwanki duniya, saboda haka ki gaggawan barin gidan yata in har kina son kwanciyar hankali da rayuwa mai daɗi. Rahama ta ce, ki bari momi, zan yi maganinta a gidan nan, ba dai ta auri mijina ba. Daman abin da Nawaf yake jira kenan ya ga ta yi magana. Wani mari ya kai mata, sai da ya sa ta faɗi ƙasa, ta fara ihu. Buɗe baki Hajiya Saratu ta yi, ta tsaya tana kallon Nawaf, dan bata taɓa tsammanin zai ɗauki hannu ya mari yarta a gabanta ba, sai kuma gashi yayi. Juyawa yayi, ya ja hannun Safina suka shige cikin ɗaki, suka bar su a falon da riƙe baki. Rahama ta ce, momi, kina gani kuma zai shiga da ita cikin ɗaki, ba za ki wani abu ba? Kallanta ta yi sannan ta ce, Rahama, ki tashi mu je ɗaki mu yi magana, dan abin ya fi ƙarfin nan. Haka suka tashi suka shiga ɗakin Rahama. A bakin gado suka zauna, sannan Hajiya Saratu ta ce, Rahama, wannan al'amarin ya fi ƙarfin mu, sai mun je wajen boka ya taimaka mana, don wannan al'amarin ya fi ƙarfin mu, sai an taimaka mana, don wallahi ba za mu bar su zauna lafiya ba. Gaskiya ne momi, ni ma na yi tunanin haka, ni ma tunanin da ne kenan yanzu, yaushe za mu tafi? Ta tambaye ta. Ki bari gobe za mu tafi, amma kar ki bari su ji daɗi a cikin gidan nan, ki tare masa da hankali su rasa me yake masa daɗi. To momi, zan yi abin da kika ce, amma momi kina jin yana zagin ciki na a gaban wannan yar iskar? Dariya Hajiya Saratu ta yi, sannan ta ce, kar ki damu yar momi, kamar yadda ya zage cikin nan a gabanta, haka zai yi ba cikin nan a gabanta, ke dai kawai ki bari mu je wajen bokan, komai zai yi sauki. To shikenan momi, zan yi abin da kika ce, sai goben kin zo sai mu wuce. Bayan nan kuma suka yi sallama akan gobe za su je wajen bokan. Safina tana shiga cikin ɗaki ta fashe da kuka mai tsima zuciya. Nawaf ne ya ƙaraso inda take, ya tallafo ta sannan ya ce, haba my life, dan Allah ki daina kuka, wallahi kina tare min da hankali, na san dole ki ji zafi, jiya a kawo ki amma yau ki wayi gari da masifa, amma insha Allahu komai zai wuce da yardar Allah. Ɗago kai ta yi ta kalle shi, sannan ta ce, yaya Nawaf, ba a wannan nake wa kuka ba, zaman mu da anti Rahama nake tunawa, yanzu haka rayuwata za ta kasance. Kana jin dai irin abin da suke faɗa da mahaifiyarta, sai kuma ta sake fashewa da kuka. Babu abin da zai faru insha Allahu sai dai alkhairi, saboda haka ki bar kuka. Haka ya goge mata hawayen, suka zauna suka fara sabon hirar soyayya. Hindu tunda ta ji labarin Hajiya Saratu ta zo gidansu, ta kira wayan Nawaf amma ina bata shiga ba, hakan ne yasa ta yanke hukuncin zuwa gidansa. Ƙarya ta je ta yi wa Hajiya Fatima akan za ta raka ƙawayenta wani waje, yanzu za su dawo. Bata ce mata komai ba, ta amince mata, dan ita ma da abin da yake damunta, kamar yadda Hajiya Saratu ta zo ta ci mata mutunci a gaban jama'a. Bayan Hindu ta ƙarasa gidan Nawaf, ta fara sallama, babu wanda ya amsa mata. Rahama sai ta ji sallamar, sannan ta fito falon. Wani mungun kallo Rahama ta yi wa Hindu, sannan ta ce, to munafuka ne ya kawo ki gidana? Cikin mamaki Hindu ta ce, munafuka ba kika ce Rahama, ke da waye kenan? Idan ba ke ba waye a wajen? Na san da haɗin bakin ki Nawaf yayi aure, to ki sani wallahi na fi ƙarfin ku gaba ɗaya, munafukai kawai. Wani kallo Hindu ta yi mata, sannan ta ce, ke sha ki san abin da zaki ringa faɗa wa mutane, ki wa bakin ki linzami, idan kuma ba haka ba wallahi zan yi maganin ki a cikin gidan nan. Rahama ce ta ƙaruso inda Hindu take tsaye, sannan ta ce, to da ke ni mara kunya
ni kike faɗawa haka banza karuwar gida? Rahama ni kike cewa karuwar gida? Aiko zan yi maganin yar iska a gidan nan. Tana gama faɗin haka ta kai mata naushi a bakinta sannan ta kai mata mari. Faduwa ta yi a wajen tana ihu, sai a sannan Nawaf ya ji ihun ya fito. Da mamaki Nawaf ya ce, sista yaushe kika zo? Ban daɗe da zuwa ba yaya. Wannan yar iska take kirana da karuwan gida kuma tana faɗa min wasu maganganun banza. Ki yi hakuri sista, ni ma yanzu suka gama min haushi kamar karnuka ita da mahaifiyarta. Mu je daga ciki ko? Haka suka tashi suka shiga falon Safna. Rahama ko tana kallon su babu daman ta bi su. Suna shiga bayan sun gaisa, Hindu ta fara bawa labarin abin da Hajiya Saratu ta yi wa umman su. Abin ba karamin batawa Nawaf rai yayi ba, amma sai ya daure suka ci gaba da hirar su. Hindu ta ce bari zan koma gida kar umma ta ji shiru. Safna ta ce Hindu dan Allah idan kika je ki faɗa wa umma kar a sake aiko min da abinci zan fara girka nawa. Dariya Hindu ta yi ta ce wa ya gaya miki amarya tana girki? Ai sai kin yi sati guda. Magana gaskiya nake faɗa miki Hindu, dan Allah kar a sake aiko min. To shikenan ba za a aiko miki ba. Hindu ta ce yaya zaka fara cin girkin amarya ko? Dariya yi mata sannan ya ce zan aika miki da shi. Haka suka raka ta har kofar gida sannan suka dawo cikin gidan. Bayan sun dawo cikin gidan ne Safna ta shiga ta yi wanka ta shirya ta yi tsaf sannan ta ce yaya Nawaf zan shiga kicin me kake son ci yau? Ta tambaye shi. Wani daɗi ne ya lallaba Nawaf dan sai yanzu ya san yayi aure, dan tun yanzu an fara tambayansa me yake son ci. Katse shi kai da cewa yaya Nawaf yaya kai shiru? Murmushi yayi mata sannan ya ce matata duk abin da kika dafa zan ci ko ma menene na amince da ki dafa shi. Murmushi ta yi sannan ta ce to shikenan zan shiga kicin. Kallanta yayi sannan ya ce kin yadda ki barna a ɗaki ke ki tafi kicin ko? Dawowa ta zauna sannan ta ce a yaya Nawaf ina so na haɗa maka abin da zaka ci ne dan na san kana jin yunwa. Shafa fuskar ta yayi sannan ya ce kwarai ku amaryata to mu je na taya ki. Haka suka miƙe suka nufi hanyar kicin ɗin suka kama aiki tare. Komai tare suke suna hira abin su, in ka gansu ya sun baka sha'awa. Rahama tana cikin ɗaki ta ji wani ƙamshin girkin da ta daɗe bata ci irinsa ba yana bugan hancinta. Da sauri ta miƙe zaune tana cewa kar dai wannan ƙamshin a cikin gidan nan ne, ai wallahi sai na je na gani. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta yi hanyar kicin ɗin Safna. Tana shiga ta ga Nawaf ya runguma Safna suna tsaye a kicin ɗin don su ba san ma ta zo ba. Cikin mamaki take bin su da kallo har ta karasa kusa da su ba san da zuwanta ba. Haushi ne ya cika mata ciki ta kai wa Safna duka. Da sauri Nawaf ya rike hannunta dan shi ya ga zuwanta da gangan yayi mata haka. Sai da yi mata ruko sosai sannan ya ce mata ke baki da hankali ne matar tawa zaki da ka? Sai a lokacin ne Safna ta sake Nawaf dan ita bata san ma abin da ake ciki ba. Rahama ta ce kai Nawaf ka sake min hannuna na ci uban wannan yar iskar, wallahi ba zan barta ba. Wani irin ture ta Nawaf yayi sannan yace ke daman baki da hankali ne na aure ki ko kuma yanzu ne kika haukace? To bari ki ji idan kika sake kika taba min matata wallahi ko bana nan ba zan yadda ba sai na rama mata tunda ke baki da hankali. Nawaf ni ce bani da hankalin? To wallahi sai na nuna maka rashin hankali. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar kicin din. Tsaki Nawaf ya yi sannan ya juyo ya rike hannun Safna ya ce mata my life kar ki damu da sannu komai zai daidai kin ji? Murmushi ta yi masa sannan ta ce ba komai yaya Nawaf. Wancan hannunta ya karba ya karasa ita kuma ta ɗauki abincin ta je ta jera masa akan danin. Suna gamawa suka koma ɗaki suka yi sabon wanka suka shirya cikin shadda su kai bulu iri ɗaya idan ka gansu sai sun burge ka ko da maƙiyinsu ne. Masallaci Nawaf ya tafi ita kuma Safna sallah ta yi a cikin ɗakinta bayan ta idar tana musu addu'a akan zaman lafiya ita da abokiyar zamanta sannan tana yin addu'a akan Allah ya ƙara azurta mijinsu. Sai da Nawaf shi ma ya sallar isha sannan ya dawo gida. A bangaren Rahama kuwa tana komawa ɗaki ta kira mahaifiyarta a waya tana faɗa mata duk abin da ya faru. Aiko nan da nan mahaifiyarta ta fara faɗa mata abin da ya kamata ta yi musu. Duk abin da Hajiya Saratu ta faɗa wa Rahama tsaf ta ɗauka. Haka suka yi sallama. Ita ma Rahaman tashi ta shirya ta yi wanka cikin doguwar riga ta saka rigar bacci. Falo ta fito ta zauna ta ɗaura kafanta ɗaya akan ɗaya tana jiran wani ya zo ya taɓa ta. Safna da Nawaf suka fito suna sheƙa dariyarsu. Wani baƙin ciki ne ya tunnuƙe Rahama ganin su da kaya iri ɗaya. Sun Nawaf suka wuce ko kallon inda take ba su yi ba suka wuce kan danin. Safna ce ta tashi ta fara zuba masa abincin. Wani kamshi ne ke dukan hancin Rahama tun tana jurewa abin ya fi karfanta har ta mike ita ma ta nufi kan danin din.
Nawab da yake zaune yana Allah Allah Safina ta gama zuba masa abincin ta zauna su fara ci don shi yunwa yake ji yana kai kawo da yawon bakinsa. Rahama tana zuwa ba ta yi kowa magana ba ta zauna ta ɗauki plate ta fara zuba abincin. Nawab ya ce ya dai madam ban gane ba lafiya ya tambaye ta wani kallo ta yi mishi sannan ta ce cin abinci na zo yi abinci kuma bayan ke baki dafa ba kuma an dafa min ke kice zaki ci wanda aka dafa min maza ki tashi ki bar min abinci na. Safina ce tace kayi hakuri yaya Nawab wallahi ni ma ina da niyyar idan na zuwa maka ita ma ta zo mu ci. Wani harara rahama ta zabga wa Safina tana kai cokalin abinci bakinta. Ku zo ku yi kallo daga Nawab har Rahama suna cin abinci kamar wani ba taɓa cin abinci ba. Safina kan mamaki ne ya kama ta yadda ta ga suke cin abincin. Kofi ta ɗauka ta zuba a Nawab wani lafiyayyen kunun aya. Nawab ya ɗauka ya kara a kansa sai da ya shanye sannan ya aje kofin. Yana gama cin abincin bai tsaya komai ba ya ɗauki sauran kunun ayan nan yayi gaba da shi don kar Rahama ta shanye mishi. Ya haka Nawab zaka tafi da kunun ayan bayan ni ban sha ba? Juyowa ya kalle ta sannan ya ce idan kina son sha ke ma ke naki. Ta ji haushin haka amma sai ta share shi don ba ta son abin da zai dakatar mata da cin abincinta. Sai da ta gama cin abincin sannan ta tashi ta shiga ɗakinta. Safina ce ta dawo ta gyara wajen ta ɗauki kwanukan duk da suka ci abincin ta koma ɗaki. Tana komawa ɗaki ta samu Nawab ya shirya yana jiranta ya mutso kusa da ita ya fara cire mata kayan jikinta. Bata so hakan ba amma mijinta ne dole ta yi masa biyayya. Aiko yana gama cire mata kayan sai zance ya canja salo suka lulaka duniyar ma'aurata sai sun dawo. Wani irin bugan kofa aka fara yi. Rahama ce take cewa kai Nawab ka bude kofar nan wallahi munafiki za ku ci amana ta ko ina. Nawab baya duniya bai san ma tana yi ba. Rahama tun tana buga kofar da karfi har ya zama tagaji amma tsabar maita ta ci gaba da buga kofar. Su Nawab ba su ji ta ba bayan sun dawo cikin hayyacinsu ne sannan Nawab ya ji ya dawo yake ce mata Rahama lafiya. Abin ba karamin razana Rahama yi ba take cewa wato Nawab yayi abin da nake gudu kenan. Tun da nake da shi ban taba ganin shi da gajeren wando ba sai yau. Katse ta yi da cewa ina tambayan ki kin yi shiru. Kasa magana ta yi ganin za ta bata masa lokaci ne ya sa shi ya rufe kofar sa ya saka ki. Zama ta yi a wajen tana kuka tana rusa ihu sosai sai da ta yi kuka sosai sai kusan karfe 12 na dare sannan ta tashi ta koma ɗakin ta kwanta. Washe gari da sassafe Rahama ta tashi ta je gidansu don tafiya wajen wannan bokan. Hajiya Saratu ma ta shirya ita ma don zuwa wajen wannan bokan. Tana zuwa suka kama hanyar tafiya wani jeji wajen bokan nasu. Ko da suka je suka yi mishi bayani ya ce musu za a yi wa Safina aiki amma sai sun tabbatar ranar da take period ba ta da tsarki a jikinta sai su zo a yi aikin. Suka amince da hakan suka ajiye mishi kuɗi suka tafi. Rahama ta ce momi yaya za a yi na gane ranar da Safina take period bayan ni ba shiri muke da ita ba. Dariya Hajiya Saratu ta yi sannan ta ce ai shiri yanzu za ku fara yi kuma ya zama kullum kina jikinta hakan ne za ki gane lokacin. To momi yanzu na je kenan da ba su hakuri akan abin da na musu. Kwarai kuwa ya zama dole ki ba su hakuri ya zama ko da shi kina tare da ita hakan ne zai ba mu daman cikan burinmu. To shi kenan momi zan yi abin da kika ce. Safina kuwa tana tashi daga bacci ta shiga kicin ta haɗa masa breakfast nan da nan ta gama ta koma ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga. Nawab ma barci yake yi don yanzu bai fara fita ba hakan ne ya ba shi damar hutawa. Bayan Safina ta gama komai ta saka turaren wuta a gidan gaba ɗaya gauraye da kamshi. Ban ɗaki ta shiga ta haɗa wa Nawab ruwan wanka sannan ta dawo ɗakinsa ta zauna a bakin gadonsa tana tunanin ta yaya za a yi ta tashe shi daga bacci. Ta daɗe a zaune sannan ta matso kusa da shi tana hura mishi wani iska a cikin kunnensa wani irin abu ya yana ratsa kwakwalwarsa bai san lokacin da ya cafko ta ba. Kamshin jikinta yake shinshinawa kamar zai shiga cikinta. Karfin hali ta yi ta ce yaya Nawab na kwana. Murmushi ya yi mata sannan ya ce lafiya kalau my queen. Yaya Nawab ka tashi ka shiga wanka ruwa yana jiran ka a ban ɗaki. Shagwaba fuskar sa yayi sannan ya ce gaskiya yau ba zan iya wanka ba. Da sauri Safina ta ce saboda mai yaya Nawab ta tambaye shi. Kawai dai ba zan iya ba sai dai idan za ki yi min mu je ki wanke ni. Zaro ido Safina ta yi sannan ta ce yaya Nawab ina ni kuma ina wanka ka yi haƙuri ka miƙe ka je ka yi breakfast yana jiran ka. Da mamaki ya kalle ta sannan ya ce har kin gama haɗa breakfast ɗin. Nan da nan yana gama faɗin haka ya duba agogo ya gani karfe 8:30 sannan ta ce na gama. To yanzu ki tashi mu je ki ci ni wankan sai mu je mu karya.
ba musu ko suka tashi suka shiga banɗaki, aiko ita ma sai da ta yi sabon wankan sannan suka fito. Bayan sun fito ne Safina ta ɗauko atamfa za ta saka, Nawaf ya kwace ya ɗauko wasu ƙananan kaya ya bata ce ta saka su. Aiko kayan da ta saka ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, pink ne sai ratsin black a jikinsa, ga kuma kayan duk ya matsa jikinta, ana kallon suran jikinta. Nawaf ma ƙaramin t-shirt ya saka black sai gajeren wando fari, shi ma yayi masa kyau, yayi masa kyau sosai, kana ganin su kaga masoya da suka rike hannun juna suna tafiya suka nufi kan dining har sun fara cin abincin. Safina ta ce yaya Nawaf, ni ina anti Rahama ne bata fito ba. Kallanta Nawaf yayi sannan ya ce ki barta kawai, idan ta tashi ita ma za ta ci. Safina bata so hakan ba, amma ta ci gaba da cin abincinta. Rahama ce ta shigo da sallama, assalamu alaikum, da mamaki Nawaf yake kallanta, sannan Safina ta amsa mata wa alaikum salam da murmushi a fuskarta ta ƙaraso wajensu, sannan ta durƙusa ta ce ina kwana yaya Nawaf. Shi dai kallanta yake yi, abin da bai taɓa gani ta yi ba tun da suka yi aure sai yau. Da ƙyar ya amsa mata ya ce lafiya kalau. Safina ta ce ina kwana anti Rahama, cikin sake fuska ta ce lafiya kalau amarya, ya aiki kuma. Alhamdulillah, Safina ta amsa mata. Kujera ta ja ta zauna, sannan ta ce dan Allah ku yafe min da abin da na yi muku, na san na muku kuskure, sharin shedan ne, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba, ta ƙarasa maganar hadda hawaye. Buɗe baki Nawaf yana kallanta dan shi bai yarda abin da Rahama take faɗa ba, shi dai a tunaninsa kawai dai wani munafurcin take son isarwa. Safina ce ta ce ba komai wallahi, komai ya wuce, don mu ba mu rike ki a zuci ba, Allah ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, amin. Gaba ɗayansu suka amsa. Plate ta ɗauka ta fara zuba abincin, suka fara ce suna ɗan hiransu. Bayan sun gama gaba ɗayansu suka fito falo suka zauna. Shi dai Nawaf bin Rahama kawai yake yi da kallo, don shi gaba ɗaya bai yarda da ita ba. Ko ina Safina ta yi akan idan Rahama, ko motsi ta yi akan idan Rahama, hakan ne ba ƙaramin ya fara takura wa Safina. Nawaf ma hankalinsa gaba ɗaya yana kan Rahama, wacce ita ma ta gagara ɗauke idanta akan Safina. Suna zaune, Nawaf ya ce da Rahama, to uwar gida za mu shiga daga ciki ko? Wani kallo ta yi mishi, sannan ta ce to sai dai ka tashi ka bar mu ni da kanwata. Dariya ya mata, sannan ya ce a ina kika taɓa ganin amarya da ango sun rabu, to ba za a fara a kanmu ba, don haka ki tashi ki je ki kwanta a ɗaki, don mu ma kwanciya za mu yi. Yana gama faɗin haka ya ja hannun Safina suka shiga cikin ɗaki. Wani bakin ciki ne ya rufe Rahama, hakan ne yasa ta tashi ta shiga cikin ɗakinta. Tana shiga ɗakin, mominta ta kira a waya, tana ɗauka ta ce momi gaskiya ba zan iya zama ina ganin abin da zai kashe ni ba. Kamar ya abin da zai kashe ki, ta tambaye ta. Aiko nan da nan ta bata labarin abin da ya faru a gabanta. Ajiyar zuciya Hajiya Saratu ta yi, sannan ta ce haƙuri zaki yi har mu samu burin mu ya cika, idan kuma kika ki to ke ce a cikin wahala. A'a momi, dole ne a zan yi haƙurin, amma gaskiya abin da ake min yayi yawa. Haka dai suka yi hiransu, sannan suka yi sallama. Haka da daddare ma Rahama tana tare da sun Nawaf har kusan karfe 9. Nawaf ne ya kore ta, ya ce da ita ta tashi ta tafi ɗakinta don su za su ci amurcinsu. Haka rayuwar Safina da Rahama ta tafiya. Rahama tana liƙe da Safina ko ina za ta shiga. Bayan wata ɗaya har yau Rahama bata ga Safina ta yi period ba. Hakan ba ƙaramin mamaki ta yi ba. Ta tambaye kanta ko dai ta yi ne bata sani ba. Aiko idan har haka ne to wallahi ba za ta bar Safina ba. Haka Rahama ta shirya za ta je gidansu akan ta sanar da mahaifiyarta. Har yanzu fa shiru. Rahama kuwa ta fita ko leƙa Safina bata yi ba. Safina kuwa tana cikin ɗakin ta, zazzaɓi ya lullube ta, tana ta rawan sanyi a cikin barko, ko tashi ba ta iya yi. Nawaf ne ta kiran wayar kamar yadda ya saba kullum. Yayi miss call ya kai 30 ba a ɗauka ba. Hakan ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba. Hakan ya ci gaba da kira har yanzu ba a ɗauka ba. Hakan ne ya yanke shawaran tafiya gida ya je ya gani ko lafiya. Kidin motar sai ya ɗauka ya fita, nan da nan ya ƙarasa cikin gida. Mamaki ne ya kama shi da yadda ya bar falon, haka ya tarar da shi ba abin da aka yi mishi. Direct ɗakin Safina ya je, yana shiga ya hango ta cikin bargo sai famar rawan sanyi take yi. Da gudu ya ƙarasa wajenta yana cewa Safina lafiya, me yake damunki? Ya tambaye ta. Ina ba bakin magana, sai faman karkarwa take yi. Nawaf ne ganin haka ne yayi sauri ya ciro mata kayanta a cikin akwatinta, ya canza mata
ya canza mata ya ɗauke ta kamar karamar yarinya suka nufi mota da ita ya saka ta a mota. Wayarsa ya ɗauka ya kira abokinsa yana ɗauka ce da shi Dr. Sabir kana asibiti ne? Dr. Sabir ya ce ina asibiti lafiya Nawaf ko Salma babu ya ce babu lafiya Safna ce ba ta cikin hayyacinta. Yana gama faɗin haka ya katsa wayarsa ya hau motarsa zuwa asibitin. Suna zuwa asibitin suka samu Dr. Sabir a tsaye yana jiran isowarsu. Nawaf ne ya ɗauki Safna zuwa cikin asibiti wani ɗaki Dr. Sabir ya kai su. Nawaf akan gado ya kwantar da ita sannan Dr. Sabir ya fara yi mata tambayoyi yake yi mata tana amsa masa da kyar. Sannan ya ɗauko wani magani ya ba a Nawaf akan ya bata, ana ɗauka ana bata tana shan maganin bacci ya ɗauke ta. Kallonsa Dr. Sabir ya ce abokina mu je ofis mai magana. Nawaf jikinsa yana rawa ya miƙe bi bayan Dr. Sabir din. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci sannan Nawaf ya ce ya dai kai shiru dan Allah ka faɗa min abin da yake damun matata. Ya ƙarasa magana cike da damuwa. Kallonsa Dr. Sabir ya ce to ban san yanzu ya zan yi faɗa ma abin da yake damun matarka ba. Sake ruɗewa Nawaf yayi sannan ya ce dan Allah ko menene ka faɗa min menene yake damun Safna. Dariya Dr. Sabir ya ce to alhamdulillahi matarka tana ɗauke da ciki na sati 3. Bai ƙarasa magana ba Nawaf ya yi tsalle ya je ya rungume shi ya ce Dr. Sabir da gaske kake matata tana ɗauke da ciki na? Ƙwarai kuwa matarka tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 3. To Allah na gode maka da kaman gagarumin kyauta. Kai ma Dr. Sabir na gode maka da ka bani wannan labarin. Babu abin da zan ce maka. Bai ƙarasa faɗa masa abin da zai ce masa ba. Ya fice ya bar ofisin da gudu ya je ɗakin da Safna take. Dr. Sabir ma ya yi farin cikin samun karuwan abokinsa, shi ma murna yake yi. Da gudu Nawaf ya shiga ɗakin da Safna take ita kuwa tana kwance sai shakar bacci take yi. A bakin gado ya durkusa ya fara shafa cikin yana murna da samun wannan karuwan. Kuma wani irin santa ne yake karuwa a cikin zuciyarsa. Ya daɗe yana shafa cikinta sai Dr. Sabir ya shigo ya ce mishi abokina haka ya isa, yanzu ka tashi ka je ka nemo mata abin da za ta ci dan za ta tashi da yunwa. Da sauri ya miƙe yana cewa yanzu ko zan kawo mata. Abokina wani irin abinci ya kamata na kawo mata? Ya tambaye shi. Dariya yayi Dr. Sabir sannan ya ce kowanne iri ne wanda kaga za ta iya ci ka je ka kawo mata, amma ka kawo da wuri fa dan za ta iya tashi yanzu. To dan Allah ka kula min da ita sosai dan kaga babu kowa a wajenta. Dariya Dr. Sabir yayi sannan ya ce ai ya zama dole na kula da maman baby. Hakan Nawaf ya fita ya sauri ya ɗauki kiɗin motarsa yana shiga motarsa bai tsaya a ko ina ba sai gidansu. Yana shiga cikin gidansu Hindi ce a kicin tana girki sai kuma mahaifiyarsu wacce tana zaune a falo tana kallon TV. Sallama ya shigo da sauri kamar wanda aka koro shi. Hajiya Fatima ta ce lafiya Nawaf waye biyo ka? Tana ƙarasa magana tana duban hanyar waje. Zama yayi sannan ya ce a'a umma ba biyo ni akai ba, Safna ce ba ta da lafiya yanzu ma haka tana asibiti. Da sauri Hajiya Fatima ta miƙe zaune tana cewa subhanallahi me ne ke damun Safna har ya kai ta ga kwanciyar asibiti? Amma wallahi zazzabi ne ta tashi da shi, ko iya tashi ma ba ta iya yi, amma yanzu ta samu bacci. To Allah ya sauke. Ka je Hindu tana cikin kicin, idan ta gama sai ku tafi tare. Da sauri ya miƙe zuwa kicin din. Umma kuma mamaki take yadda ta ga Nawaf ya fita daga hayyacinsa lokaci guda, jinyar lokaci ɗaya. Hindu ko tana cikin kicin tana kwashe abinci sai ganin Nawaf ta yi ya shigo yana da sauri yana cewa sister kin gama abincin ne ki shirya mu tafi yanzu? Murmushi ta yi sannan ta ce yaya yaushe ka zo? Yanzu nan na zo, maza ki gama mu tafi da wuri. Ina kuma za mu yaya? Ta tambaye shi. Oh sorry ashe ban faɗa miki ba, Safna ce ba ta da lafiya yanzu ma haka tana asibiti kuma babu kowa a wajenta. Ki sauri ki saka mana abincin mu tafi tare. Hindu ma rudewa ta ce subhanallahi yaya ai na gama, bari in saka mayafi na mu tafi. Tana gama faɗin haka ta fice daga kicin din. Nawaf ma falo ya dawo ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon sannan ya ce umma wallahi ban san ba ta da lafiya ba, sai da na dawo na sami na tarar da ita kamar za ta mutu. Ayya Allah ya ba ta lafiya. Ina Hindun ta zo ku samu ku tafi mana, kar kuma ta farka ba ku zo ba. Hindu ne ta fito da basket a hannunta. Haka suka kama hanyar tafiya asibitin. Ko da suka je asibitin bata farka ba, hakan ne ba su daman suka zauna suka zuba mata ido suna kallanta suna jiran tashinta. Dr. Sabir ne ya shigo ya ce har yanzu bata tashi ba? To ina ji jiya da daddare ma bata samu bacci ba. Nawaf ya ce Allah sarki jiya ba ma tare shi yasa ban san abin da yake damunta ba.
haka dai suka zauna suna jinanta har ta tashi. A ɓangaren Rahama kuwa, Rahama da ta je gidansa a babban falo ta samu mahaifinta da Hajiya Saratu suna zaune. Shi ko yana ganin ta ya ɗora fuska don yanzu ya gaji da ganinta, kusan kullum sai ta zo gidan. Durkusawa ta ita ce, ina kwanan ku? Dadin nata ne yace, wai ki Rahama kullum ne sai kin fita? A ce mace tana da miji amma kullum sai ta fita waje? To bari ki ji, daga yau na sake ganin ki a gidan nan sai na ɓata miki rai. Hajiya Saratu ce tace da shi, haba Alhaji, ya haka ne? Dan me yasa kake son takura mata? Idan bata zo gidansu ba, gidan wa kake so ta zo? Gaskiya bana so ka bar ta sha iska, kar ka ƙara takura wa ƴata. Kallon Rahama tai sannan tace, ki tashi mu je daga ciki. Baki Alhaji ya bude yana kallon Hajiya Saratu yana tar da halinta. Suna shiga cikin ɗaki, Hajiya Saratu tace, Rahama, Allah dai ya sa kin zo mana da labari mai daɗi. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, wallahi mama har yanzu shiru, babu labari, don har yanzu tana sallah abinta. Tana magana cike da damuwa. Hajiya Saratu ta ce, kar dai a ce ciki ne da ita. Da sauri Rahama ta ce, ciki kuma momi? Mana, to in ba shi ba yayi zai a ce aure sati 5 amma har yanzu shiru. Rahama ta ce, ai ko ba zan yadda ba, idan ta yi ciki a gidan nan wallahi ba zan bar ta mamomi, sai na zub da shi. Hajiya Saratu ta ce, ai ba ke kaɗai ba, ni ma ba zan yadda ba, sai na zub da shi. Amma yanzu abin da nake so da ke, ki tashi maza ki koma gida, kar mahaifin ke ji maganar da muke yi. To umma bari na tafi, don ba wanda ya san na fito daga gidan. To ki maza ki tafi, sai na ji ki a waya. Haka Rahama ta miƙe ta ɗauki kiɗin motarta ta kama hanyar tafiya gidanta. Bayan ta ƙarasa gidan nata ne bata samu kowa a gidan ba, hakan bai dame ta ba, hakan ne yasa ta shige cikin ɗakinta ta kwanta. Safina ce bata tashi daga bacci ba sai karfe 2:45 sannan ta tashi daga bacci. Mamaki ne ya kama ta ganinta a asibiti, da sauri Nawaf ya ƙaruso wajen ta yake ce mata, sannu a jikin naki? Ya tambaye ta cikin daskararriyar muryar ta tace da shi da sauki. Hindu tace, sannan anti ya jikin naki? Kallanta ta yi amma bata amsa mata ba. Dariya Hindu ta yi sannan tace, sorry anti, na manta ma na ce baran ƙara ce maki anti ba. Nawaf ya ce, ke ba surutu zaki tsaya kina yi mana ba, maza ki haɗa mana ti ki bani. Ba musu ko ta haɗa masa kakkauran ti ta bashi, sannan ya motso kusa da Safina ya fara bata a baki. Bayan ta sha sannan ya haɗa mata, ya zuba mata abinci, sannan ce masa ta yi, yaya Nawaf na koshi. Da sauri ya ce mata, a'a ki ci ki koshi, dan bana so ki bar min bebi na da yunwa. Dago kai ta kalle su, dan ita bata san tana da ciki ba. Hindu ta ce, wayyo Allah yaya, da gaske kake shine baka faɗa min ba? Dariya yayi sannan ya ce, sorry bana cikin hayyacina ne, shi yasa ban faɗa miki ba. Hindu ta ce, amma gaskiya ya zama dole mu kula da ita da kuma bebin mu. Ita dai kallon su kawai take da ido don ita bata san tana da ciki ba. Dr. Sabir ne ya shigo yana cewa, maman bebi kin tashi lafiya? Wani kunya ne ya lullube ta, sannan ta sunkuyi da kanta amma bata amsa masa ba. Ƙarusowa ya ce, ya jikin naki? A hankali tace da sauki. To alhamdulillah, na gama jikin naki yayi sauki sosai. Zazzabin ya ɗauke ko? Ya tambaye ta. Tace ya ɗauke. Kallon Nawaf yayi sannan yace, to yanzu za ku iya komawa gida dan jikin nata yayi sauki sosai. To abokina, na gode da irin kokarinka. Murmushi yayi masa sannan yace, ba komai. Kallon Hindi yayi sannan yace, kanwata ko gaisuwa babu? Dariya ta yi masa sannan tace, sorry wallahi ina cikin farin ciki ne shi yasa. Gaisawa suka yi sannan suka fara surutu. Nawaf ne yace, ya dai kuka tsaya kuna surutu, ku tashi mu tafi. Kallonsa Dr. Sabir yayi sannan yace, ka ji min mutum, ka bari mana mu gama hiran mu. Dariya Nawaf yayi sannan yace, idan hiran kake so ai sai ka je gida, amma ba a nan ba. Haka dai suka kama hanyar tafiya gida. Nan da nan suka isa gidan. Suna shiga gidan ba su tarar da Rahama a cikin gidan ba, hakan ne ba su daman shigewa cikin gidan, ba su iya komai ba. Sai bayan la'asar Hindu ta koma gidan, sai da ta gama musu komai sannan ta koma. Nawaf ma ganin Safina ta samu sauki ne, hakan ne ya sa shi ya fita ofis akan zai je ya dawo. Safina ne tana zaune a ɗaki ita kaɗai, hakan ne ya sa ta fito babban falo ta zauna. Bata daɗe da zama ba sai ga Rahama ita ma ta fito ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon, tana zama. Ƙamshin turaren da ya fesa ne ya takura wa Safina.
ina kankace me sai ga amai ya zo mata da gudu ta shiga banɗakin da ke cikin falon ta fara amai. Miƙewa Rahama ta yi wani uban ashar sannan ta ce ciki ne da Rahama kadda ya ciki. Wani miƙewa Rahama ta yi sannan ta ce wani uban ashar sannan ta ce ciki ne da Safna kadda a ce dai ciki ne da Safna a cikin gidan nan. To anan muka kawo ƙarshen littafi na 3 sai mun haɗa littafi na 4. Ni ne dai naku Abu Mahmud, sai mun haɗa cikin littafi na 4. Haza wa salam.